ina tare da wannan akwai namun da nake bibiyar al'amura da suka shafe shi. Na ga manya-manyan mawaƙan Najeriya a bana su Nura ‘yan Inuwa, su salisu Breka, Jaziri ya kasance cikin manyan mawaƙan da aka karrama. Kamanninsa na daban ne da na gani irin manya-manyan kamun nan. Amma zai mana bayani zuwa anjima. Wani farko mai sauraro zai so ya ji cikakken sunanka da asalin garinka da ina mamaki a ce Bauchi a ce Adamawa. To alhamdulillah, Malam Salisu Ibrahim da farko sunana Umar Bala Abdullahi, ni dai mutumin Adamawa ne, haifaffen garin Numan. Kai mutumin Adamawa ne haifaffen garin Numan. Ya aka yi Bauchi ya shigo sunanka? To gaskiya yadda aka yi na samu Bauchi kaman zan ce ya samo sila ne daga abu guda biyu. Shi mahaifina wato marigayi Alhaji Bala kansila. Amma ya Allah, ya fito ne daga garin Bauchi wanda tun yana ƙarami ya zo ya zauna a nan Adamawa, ya girma ya karatu. Ya kasance kuma ni an haife ni a garin Adamawa, sai nake amfani da garin shi mahaifina ɗin Bauchi. Kazalika kuma karo na biyu sai ga mai gidan Hamza Usman Bauchi yana amfani da Hamza Usman Bauchi. To mafi yawanci yanzu yaran gida a studio haka suna bayanin sunayen iyayen gidansu, ya wato inda na samu wannan Bauchin. Amma gaskiya na samu ƙalubale sosai a Kano. Sabida kuma idan ka lura duk abubuwan da nake yanzu kusan credit ɗin ina bawa Bauchi ne. Amma ni ban da wani alaƙa da Bauchi, ni ban taɓa ma zama a Bauchi ba, amma dai na kan je in yi ziyara wurin ƴan uwan babana da sauransu haka. To amma yanzu na canja ma shawara, sunana Jaziri mawaƙa kawai. Wallahi ba kotu na je ba Salisu Ibrahim. Ka san wallahi na sha wahala ne. To gaskiya mutane da yawa wasu sukan yin bibiyar shafi na, musamman mutanen Adamawa ta jihata, sai suna ga kamar ya mutum ka tashi a Adamawa, mun san ka a Adamawa kuma ka je kana claiming Bauchi. To ba wai na claiming Bauchi saboda neman suna bane, saboda garin mahaifina ne kuma shi mai gida na Hamza Usman Bauchi kamar da na faɗa yana amfani da Bauchi, sai nake ga to ni ma bara in yi wannan, bari in yi amfani da wannan dama in yi amfani da Bauchi. To kuma hakan sai ka mun ƙalubale gaskiya. Mutanenmu na Adamawa da yawa suna son abubuwan da nake to amma ba sa jin daɗi yadda nake cewa Jaziri Bauchi. To gara na koma Jazirin waƙa. Kuma ko da na bayyana a ko'ina zan gaya wa mutane ni haifaffen Adamawa ne. Kuma credit ɗin na fi so a ba Adamawa jihata. Kar dai kai mana irin ta wasu 'yan siyasar. Insha Allah ba za a samu haka ba. Idan dai ka je Bauchi ka ce kai ɗan Bauchi ne daga yau ba za ka sake biya. Ai na tuba yanzu ka. Jaziri a rubuce duk da na san masu bibiyar wannan shirin sun sha kayan mu a wannan shirin, saboda na san sau tari muna haɗuwa da mutane ko kuma mutane suna zuwa a shirin. Amma na san kullum abin da muka yadda akwai baƙo, akwai sabon zuwa, akwai sabon mai sauraro da sauransu. Za mu so a taƙaice a gurguje a sama-sama kaɗan shafe mana sunan tarihin ka. To kamar yadda na faɗa, sunana Umar Bala Abdullahi, wadda aka fi sani da Jaziri. Don yanzu idan ba kamar family na ba, ba kowa ne ya san sunana Umar ba gaskiya. Na farko kamar yadda na faɗa, an haife ni a garin Numan local government, jihar ta Adamawa. Na yi primary school Bright Future International School Numan. Bayan wannan na tafi secondary school na a Bare Government Secondary School, yana nan shi ma a nan cikin garin Numan. Na fara polytechnic na garin Numan campus. To sha'ani na rayuwa sai karatun ya zo ya tsaya. Sai muka haƙura da karatun, muka ajiye daidai gwargwado abin da muka samu, sai muka fito fagen daga. Menene fagen daga? Shine a rayuwar yanzu matashi yana da kyau a ce ya samu abin da yake dogaro da shi, saboda yanayin rashin ƙarfi. Za ka taso gida ka samu cewa iyayenka ba su da ƙarfi, kuma a riga an haɗa family, akwai ƙanne, akwai yayyu. To dole ne a matsayinka na matashi da namiji, dole za ka nemi wani abun da ya kamata ka yi saboda rufawa kai asiri da yan uwa. To a cikin haka na tsinci kaina a harkar waƙa a shekara ta 2007, wato 2007.
wani lokaci na kan zanna a gida idan ban dan fita haka na samu abokanaye ba na kan zanna sai in fara kirkiran abu sai wani nakan yi mamaki cewa ya za a yi ma in kirkiri abu so sai idan na zanna na dan samu ta minti 5 minti 10 sai in dinga jin wasu abubuwa suna zuwa kaina na kirkira wanda ya kamata in rubuta abu kaza mana in gwada cewa kaza to haka dai haka na fara ina dan yi sai na zo na ga ai to zan iya ma tunda ni kadai nake zama nake kirkiran wasu abubuwa ashe akwai abubuwa na dabaru da zan yi wanda na kirkira mutane za su ji kuma za su bani shawarwari a kai kawai sai na fara rubutawa ga ina rubutawa 1 2 3 4 haka na zo na tara wani lokaci sai na zuciya na ce to bari nemi yadda ake yin waka in tafi studio da je studio na fara waka ce da wakar siyasa ma wani mai girma ana ce masa wani Felix Tangwami dan takarar ciyama a karamar hukumar tamu ta Damsa na gwada na ga mutane sun karba abu yayi kyau ana ta yabawa ana cewa gaskiya ka ƙara kokari to sai na yi godiya wa Allah ashe abunda nake ta kirkirar nan zai zo ya zama min wani abu a rayuwa sai ban gaza ba na ci gaba da kokari kullum zan zana rubuta 1 2 haka wani lokaci ma na rubuta layi 2 ne na rubuta layi 2 sai in kulle na dan fita na ɗayan sabgogi na dawo gida sai in ƙara to haka dai nake ji a cikin na bizin Allah ta'ala kamar na samu sana'a da zan yi to haka dai a haka na shiga harkar wannan shine makasudin abin da makon da ya gabata watan da ya shige in ban manta ba an kira ka ko jihar Kano ne akwai dai wasu da naga hotuna da nake gani yake ta akwai abin da bature yake cewa trending a social media wato yadda zuwa ya yaɗu a shafukan sada zumunta na zamani na batun ko arewa 50-50 arewa 50-50 da suka baka award a matsayin fitaccen mawaƙi mai tasowa yaya aka yi abin kuma ya aka yi har labarin ya iso gare ka shin ka san wasu siya suke yi wata Allah ya taimake ka Salisu Ibrahim hakikanin gaskiya na samu wannan award din na arewa 50-50 sakamakon wata waka ta da na yi wadda nake cewa wadda na mata lakabi da sunanta sahiba a cikin wakar na kan ce ki kama hannuna sahiba ki kai ni garin da babu kowa to bayan na yi wannan wakar a cikin garin Kano na gama na koma Abuja saboda zama na gaskiya a Abuja ne amma kuma ba a raba da Kano kullum da wani lokacin ma Kano nake zuwa in zama na idan uzuri ya tashi sai in je to gaskiya mutanen Kano sun ji wannan wakar kuma wakar ta isa da sako mutane suka kira ni su ce mu ai wakar ta yi daɗi kaza da kaza kaza da kaza kuma kungiyar arewa 50-50 nan babbar kungiya ce wadda take a arewa wadda ana ji da ita sosai kuma kungiya ce wacce dimo in an ce matashi ya fito yana harkar waƙe ko fina-finai idan kana da kokari a kai akan kira ka a karrama ka saboda ka ƙara kokari kuma ka yau sosai to lokacin da wannan kungiya suka ji wannan waƙoƙi sai aka yi zama sai aka ga to ai ya kamata tun da dama akwai program da aka tsara na karrama mawaƙa da tsoffin mawaƙa da sabbi masu tasowa sai aka ga to ai ya kamata tun da har an yaba da abin da na yi a kira ni a zo a karrama ni ina Abuja karfe 10 na dare sakataren kungiya ya buga min waya ce to ni ne wani na ce ni ne wani ce to kungiya kaza ta shirya karrama ni rana kaza ban shirya ba ban sani ba ma to sai ne godiya wa Allah na ce to alhamdulillah lalle abubuwa suna tafiya kamar yadda ake so sai dai kokari sai aka gaya mini ga abubuwa da za a yi ranar kaza da kaza da kaza a wuri kaza ya shirya shikenan sai dai kokari a Abuja na sayar da abokanaye na kamar shi Sani Ahmad na gaya masa ga abin da zai faru a garin Kano zan je shi ma ya bani shawara mai kyau akwai UK na CB shi ma na gaya masa ya ban shawara gaskiya suna da yawa sai dai in ba da misali a cikin taurarin ciki shi Nura M Inuwa yana cikin wannan Hamisu Breka yana ciki akwai kawo dan sarki nawa aminina akwai kuma aminiya ta kuma wanda nake mata lakabi da cewa antimu shugabar matan duk duniya a mawaka na yanzu wato Shamsiya Sadi tana cikin na mawaka afuwa na mawaka saboda yan wana ma tana ji da sai fice da ni akwai Ahmad Delta akwai
na mawaƙa ba na harkan wake-wake da fina-finai. Bari mu ɗauki waƙar Sahiba wacce kace aka yi la'akari da wasu kalamai daga ciki har ta kai ga aka karrama ka. Alabashi idan muka dawo muna kuma da baki a shirin kuma kafin nan mu karkare dai za mu ɗan so mu ji wasu fatanka burinka nan gaba da dai sauransu. Da dai da ke muke kama. Sarauniyar matar mawaƙa. Allah sarki an cin mu. Jazirin waka, wannan waka ta cancanci kambu saboda haka mu ma mun karrama. To ina godiya sosai sosai. Abin da ya burge ni a wannan waka shine ba na bar roƙe ka yau kamar yadda wakar daga farko da mai sauraro da mu da su duka kowa ji mai faɗa. Daga farko na farko duniyar waƙoƙin gaba ɗaya a yi amfani da abin da ake faɗi. Allah sarki ita zara kai wata. To gaskiya mutane sun soma yin wannan waka saboda akwai kira da aka yi maka yanzu wanda aka tabbatar da cewa waka ba kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Allah sarki haka muna godiya matuƙa. Sannan muna mika ma Honorable Abdulrashid leader na Legislative Council gaisuwa ta musamman. Kana miƙa masa ya kake aron bakin ka ci mana albasa. Kai ba ka gaishe shi ba ne? A ni ba gaishe shi ba. Haba ne. Arabi. Akwai dayi akwai haba. Akwai jami tsakanin Ina da shi yana so ya kunce wannan dami. To sai su shirya da gidansa. ba zai taɓa kuncewa ba. Ya shirya da gidansa. Ba zai taɓa mun fasa. Ga haba a wani Mun kai fasa. wakili. Haba mun janye. Kama ne. Ai idan muka ki kasuwa ko sautin sa ba ma son shi. Allah sarki. Allah ya kyauta. Jazirin waka wani irin gari ne haka da babu kowa. Salisu Ibrahim tun da zuciya na yana bugawa wannan wurin da ba na so a zo kuma ka kawo. Aminu uzuri sai zuwa rana gaba zan faɗa maka da ba mu fara. Aminu uzuri da Allah. Yanzu ba za ka fassara
maganar akwai girma a cikinta. Babban magana ce ba karama ce. Saboda Shamsiya karan kanta lokacin da aka zo za ta ɗora amshi waƙar nan mun yi ta gardama da ita. Ita karan kanta ta yi a gaya mata ina ne garin da babu kowa. Na ce mata ba yanzu ba abun akwai lokaci ko shi Nura ya minuwa ma ya tambaye ni ina ne garin da babu kowa yana so ya ji garin da babu kowa. Na ce masa babba ya ai hakuri sai wani lokaci. A ɗan yi haƙuri sai karo na biyu. Gaskiya Salisu Ibrahim babban buri na da fata na shi ne akan mutane na 'yan Adamawa. Abokanayen sana'a na da yayi na da ƙannena saboda har ga Allah Salisu Ibrahim kwana biyu da zuwa na Adamawa amma gaba ɗaya ba na jin daɗi. Sakamakon bari na Yola kwata-kwata na koma Kano na harka a can industry namu ta Kano da Abuja akwai abubuwa da na gani wanda suke ci mun tuwa ƙwarya Salisu Ibrahim. Muna da matasan mawaƙa a Adamawa ba za su kirgu ba. Masu talent sosai. Waɗanda na gani in a Kano suke matsayinsu ya wuce matsayin da suke a cikin gida. Amma ba sa samun promotion. Hakan ya sa ni ma na gudu na tafi wani guri. To har ga Allah abun yana ci mun tuwa ƙwarya. Kuma ba yadda za a ce zan tattari abokanai na mawaƙan Adamawa su bari Yola su koma Kano ba zai yi ba. Ina roƙon dan Allah da Annabi su manyan mu shugabannin mu na Adamawa su yi haƙuri su daure su sa mana hannu. Saboda wannan harka da kake ga Salisu Ibrahim sana'a ce babba. Wallahi ni yanzu haka Salisu Ibrahim ban san wani aiki da zan yi samu naira 100 ba in ba waƙa ba. Wallahi. Yanzu in an ce gwamnatin Najeriya ta yi bandin na waƙa ta haramta waƙa shi ke ai sai kushewa kawai. Wallahi sai kushewa. Abu ya Allah. To alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan mataki. Ina godiya masoya na mu especially na gida Adamawa saboda ina alfahari da su kamar yadda su ma suna alfahari da mu. Wasu za ka gan su wasu ba za ka samu daman ganin su ba haka su ma suna kokari su ganka su yi haƙuri kamar yadda suke jin wani abu a ransu cewa yau dan Yola ya zama wane ko kuma yana kokari yana karanya zai zama wane haka nake ji a raina duk wani dan Adamawa ya zama nawa saboda mu mun ga dan Adamawa a Kano ko a Abuja ko a Kaduna muna harkokin mu mun ga dan uwan mu kawai. To ina alfahari da su kuma ina godiya kuma ina roƙon alfarma suna daga cikin waɗanda suke promoting namu gaba. Saboda in kai abubuwa sai mutane sun saurara kake samun credit. Idan mutum kayi abu bai ji ba ma ba zai iya sanin waye kai ba muna roƙo dan Allah da Annabi a matsayin su na mutanen mu na gida kamar yadda muka gani a Kano. Yau mutum yayi aiki a Kano sukan haɗu da tsoffi da manya da ƙanana a goya mar baya. Mu especially a ce sabon mawaƙi ne. To yana da kyau mutanen mu na Adamawa su dinga bin shafukan mu na YouTube, Instagram, Facebook suna gani idan sun duba ayyukan mu in yayi ayi comment ayi liking ayi sharing. Abu kuma na shawara a bamu shawara a social media wannan ina ga shine fata na. Sosai ma kuwa ai shirin ta wace. Muna godiya matuƙa gaya. Masha Allah. Wanda da masu saurare akwai kuma baki da zamu dauke su a shirin a gurguje ba tare da wata lokaci.